Yau za mu kawo muku wata hanya da za ka samu kuɗaɗe in dollars a online, kuma babban abin jin daɗi shine ba sai kana da PayPal account, direct ta hanyar wire transfer za su na turo maka kuɗaɗen aikin. To menene wannan aikin? Well, shi wannan aiki ne mai sauƙin gaske kuma ba komai za kana yi ba face za kana training AI model. Na san za ka yi mamaki, za ka ce kai da baka da wani experience akan AI wato artificial intelligence, to ta yaya za ka iya training nasu? Amsa ana ita ce wannan aiki sauƙinsa ya kai kamar ɗaukar hoto ko bidiyo a waya. Kamin mu ci gaba, bari mu ɗan yi tsokaci akan yaya ake training AI model. Na san mafi yawancin mu mun san menene ake kira da AI wato artificial intelligence, amma ba kowa ya san yadda ake training nasa ba. Wato shi AI an yi ƙirƙira ne na fasaha irin ta ɗan adam akan yinsa, shi yasa ma aka sanya masa da suna artificial intelligence. Wato shi ɗan adam shine natural intelligence, shi kuma AI da yake ƙirƙira ne na ɗan adam sai aka sa masa da suna artificial intelligence. Na san kun san abin da wannan kalmar take nufi, ba sai mun yi wani dogon bayani ba. Don haka yadda ka san idan kana son koya wa mutum wani aiki, to za kana koya masa wannan aikin ko dai a bidiyo ko a sound ko a text. Shi ma kamar haka AI yake. Idan za ka yi training AI, to za ka kawo masa ire-iren kwatankwacin abin da kake son ka koya masa. Yanzu mun ɗan samu tsokaci kaɗan akan AI training. Yanzu za mu je mu nuna muku yadda ake wannan aikin, sannan nawa za a biya ka akan duk wani task da za ka yi. Amma kafin nan, to Allah ku danna mana like sannan ku yi subscribing. Idan akwai tambaya ku rubuta a comment section. Aikin farko da za ka yi shine ka buɗe wayarka, ka shiga browser. Bayan ka shiga sai ka yi searching wannan website dataforce.ai/y, WHY. Bayan ka buɗe zai kawo ka wannan page ɗin. Idan ya kawo ka za ka ga option biyu ne a home page. Na farko shine za ka ga inda aka rubuta apply for jobs and paid project with Dataforce. Sai kuma option na biyu za ka ga inda aka rubuta use Dataforce to drive smarter AI for business. To ba wannan za ka shiga ba, wannan na masu kawo aiki ne. Sai ka shiga wannan wanda na yi misali. Bayan ya buɗe zai kawo ka wannan page. Bayan ya kawo ka wannan page ɗin, shi ma za ka ga option biyu. Na farko an rubuta find projects, sannan option na biyu za ka ga an rubuta apply today. Za ka shiga wannan da na yi wa cycle wanda aka rubuta find projects. Bayan ka danna zai sake kawo ka wannan page ɗin. Idan ya kawo ka wannan page ɗin za ka gan shi kamar haka. To abin da za ka yi shine za ka danna wannan wuri da ka ga an rubuta location, sai ka danna ka zaɓi Africa. Sannan ka sake danna wannan da ke ƙasa inda aka rubuta type, sai ka zaɓi remote. Sai ka sake zaɓar option na gaba shine show all. Kana gama rubutawa zai kawo ka ga wannan aikin. Za ka ga title ɗin aikin da suna Tourmaline Video Collection, Kenya and Nigeria. Sai ka zo ka danna wannan option da aka rubuta preview job. Idan ka danna zai kai ka ga wannan page ɗin. Nan za ka karanta job description ɗin, kaga idan aikin ya yi maka, sannan ka ji sharuɗan su. Idan ka amince da su, ga jawabin nasu na job description ɗin kamar haka. Sun ka ce, welcome and thank you for your interest in our project. We are currently looking for people to participate in our Tourmaline Video Collection project. What is the project about? Kaga nan duk suna jawabi ne, irin suna tambaya irin abin da wanda ya zo ya aikin, kamar irin abubuwan da zai tambaya da kuma abubuwan da ya so ya sani, duk shi ne nan. Kaga nan, what is the project about? The purpose of this project is to collect short videos recorded inside or outside different transportation vehicles such as trains, subway, light rails, buses, cars, phones, boats, etc. You will need to provide additional details such as information about the vehicle type, lighting, camera angle, etc. before submitting each video. The videos collected will be used to support the development of technology product services, including video recognition service and artificial intelligence features. Kaga dot wanga ga instruction ne, duk abubuwan da suka so za ka na ɗauki bidiyo ya, sannan da duk gare shi nan. Sannan sai na biyu kuma sun ka ce who is eligible to participate. You should meet the following qualifying criteria. Sun ka ce na farko, be above 18 years old, be a resident of Kenya or Nigeria. So most of all we are also living in Nigeria. Sun ka ce be able to submit short videos which are recorded inside or outside different transportation vehicles according to our instruction. According to instruction sun ka ce shine mota, bus, railway da sauransu dai. Sannan sun ka ce all videos submitted should be taken with your smartphone camera. Sannan duk bidiyon da za ka ɗauka, to ya kasance ka ɗauke su ne da wayarka, ba su son ka sa kyamara ko ainihin wayarka. Sannan sun ka ce smartphone used to take videos should be released from January 2020 onwards.
Sannan sun ka ce duk wayar da za ka amfani da ita wurin ɗaukar bidiyon to ya zamana cewa wayar an yi ta ne daga shekarar 2020 zuwa sama, irin sabbin wayoyi kenan ba su son oldest version. Sabon version suka so from the 2020 zuwa yanzu. Sannan sun ka ce videos should be 10 to 60 seconds long. Sannan bidiyon su kasance tsawon daƙiƙa second 10 zuwa 60. Sannan sun ka ce videos submitted should be .mov or .mp4 files. So most of videos da aka ɗauka da waya dama suna automatically suna hitowa ne a mp4. Don haka nothing to worry about this one. Sai video resolution should be minimum 720p. Kaga wannan shine minimum. Akwai 380p ba su so ne, akwai 1080p. To minimum 720p pixel kenan. Sannan sun ka ce where is the project taking place? Kuma kana tambaya to ina za ka aikin? Wani wuri za ka take aikin? Shine sun ka ce this is fully remote. You can participate from the comfort of your home. Selected participant will be contacted with additional information within 1 to 2 weeks from registration. Kaga sun ce za ka yi aikin duk inda kake, gidanka, ofis ɗinka, wurin kasuwancinka ko ma ina ne. Sannan da ka cika form za su yi contact ɗinka from sati na farko ko zuwa sati na biyu, ya danganta. Sannan kamar wani yana tambaya to how much is the compensation? Kamar nawa za ana dinga biyan ka? Sun ka ce you will receive 0.30 USD. Haka kenan per each accepted video. Duk bidiyon da ka tura wanda sun ka amince da shi kana da 30 cent. Kaga ga duk bidiyo ɗaya da ka tura za ka samu 30 cent. Maybe za ka ce wannan ai ba wasu kuɗi ba ne. Haka ne ba wasu kuɗi ba ne, amma bari mu yi wani lissafi. Yanzu bari mu ce cent nawa yake zama $1. Kaga cent 100 cent shine ke zama $1. To yanzu mu ce ka tura bidiyo 10 a rana, kaga zai kama 30 cent. Bari mu gani 30 cent times bidiyo 10, kaga 100 cent shi ka zama $1. Kaga ga bidiyo 10 kuɗinka za su kama $3 kenan. Sannan idan ka tura bidiyo 20 kaga kana da $6, bidiyo 50 $15, bidiyo 100 $30. Yanzu ka je ka lissafa mu ɗauka cewa $1 equal 1000 naira. Kaga kenan $1 1000, $30 30,000, $15 15,000. Kaga ana samun kuɗi ba laifi. Bari mu ci gaba da karanta instruction nasu. Sun ka ce we have 6 different types of transportation available. For each type of transportation, each participant can submit videos for up to 5 unique transportation vehicles. For each unique transportation vehicles, each participant can submit up to 78 videos. Example, you have 2 cars, you can submit up to 78 videos of each car. Kaga sun ce da yini kana iya tura 78 videos idan a cikin vehicle ɗaya. Kaga 30 cent times 78 videos kana da $23.4 kenan, kaga 23,000 kenan a rana. Sannan suka ce please note that the amount of videos that can be submitted will change as the collection progress. More details will be shared with the selected participant by our team when sharing project instruction. Wanga in sun kai selecting ɗinka duk za su baka wannan. As payment method, we offer the following option according to your country of residence. Kaga kamar da mun kai bayani baya ɗazu cewa ba sai kana da PayPal account ba, kawai a direct wire transfer za a ma kuɗinka su shigo cikin account ɗinka ko wani banki da shi Zenith, UBA, Access ko wani banki. Sun ka ce for resident of Nigeria, we offer gift card and wire transfer. Kaga kenan option ɗin wire transfer. Inda gift card sai ka je ka sai da shi kuma maybe ana iya sai ba da daraja ba. All submission will undergo our quality assurance and compensation will be provided for fully completed and accepted sets. So idan kaga duka instruction ɗinsu ya yi maka sai ka register da su kamar haka. Kamar haka za ka ga form ɗin nan. Inda za ka saka sunanka da na mahaifi, email address naka, ƙasar da kake zaune, number wayarka. Bayan ka saka komai da komai sai ka danna agree. Idan ka ga dama ka je ka karanta terms and conditions nasu. Bayan ka gama zai kawo ka wannan page ɗin. Personal information kenan. Ka zaɓa wani hali za kana yi musu videos ɗin da suka ce. Idan a cikin mota ko a cikin train ko subway ko light rail sai ka zaɓa. Idan ma a cikin jirgi ne sai ka zaɓa.
Sai option na biyu shine idan wayarka sabon yayi ce bata yi ƙasa da 2020 ba, shekarar bugu, sai ka saka musu yes. Sai option na gaba, a cikin wannan idan akwai wani kamfanuka, idan akwai kamfanin da kake ma aiki sai ka danna, idan babu sai ka ce none of the above. Sai ka muje na gaba, idan ka danna zai kawo ka ga wannan page na gaba. Wannan page zaka ganshi kamar haka. Za su ce ma irin thank you for your interest in working with us. We will review the submitted form and if you are eligible, we'll provide additional information. Our team will contact you from the email address tarmolin.videocollection@dataforce.zendesk.com. Check our other ongoing collection here. We would like to know more about us. Stay connected with Dataforce on social media. Shikenan za ka jira har lokacin da in dai sun yi approving ɗinka, za su yi contact ɗinka ga email, sannan ga sunan email ɗin da za ka yi contact ɗin su nan ne haka. Shikenan. Masha Allah. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta da Allah ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyo ire-iren waɗannan. Mun gode.